ga makaranta mai tarbiyya har ya tafi kenan ga makarantar mu ta addini a garin Jajin. Da fari ina so zan sa Allah na wanda yi ne ya gabta ta harshe na sannan ya nufa kuka yin saurara na Allah mawaye ni kai na rike kai ke bantin rannan zane yi waka inda ya nata don annabi ke Allahu salatu na shi gurin manzo wanda ka ba muka ce miyo kwazo san sama dage alkhairi zai zo Allah kara mana san manzon Allah kaunarsa tana nan duk lamarin mai dan harbin sashi mun dace ke Abdulmumin shi ne sunana Abdul Jadi ka kira linzamina kamar dai kukar na ji na ummina Allah ka ji kanta kai yau rahama don ta tafi kenan ba da ganin kayan mai lissafi shekara 14 kenan Malam Sanusi shi ne jagorar mu mai garraga ma sannan kuma jiban mu Malam Sanusi lallai na kishin mu ba zama dai shi daga mai san nema zai zo ya tsaya nan za mu kira kawun alfaharin mu a garin Jajin. Malam Sanusi lallai mu tushe ne mai gaggabare shi ne rumfa kake kowa ya shigo ya zaune tsara da sassaka mai hada gamji to tushen ka yana nan kai uwa uba ne kowa ya sani a garin Jajin. Ai makaranta mai tarbiyya ce kai da ganin ta kasan ta dace malaman da ma ai duk sun dace ga makaranta mai tarbiyya ya duba kenan ga makarantar mu ta addini a garin Jajin. Lale marhaban da wajen mauludi murna farin ciki mu yau ba adadi kowa ya furfuto yau ne mauludi yau makarantar murya da take mauludi sannan ku furfuto mazan ku da matan ku a garin Jajin. Rana ta mauludi za ga gaban baki gari gari su zo fuska na sheki ba su masauki sannan ga girki kowa farin ciki ranar maiki duba a wannan ba bakin ciki don ke murna ne da zuwan ɗan ga makaranta ai mai tarbiyya kai da ganin ta kasan ta shirya malaman jama ba sa jayayya sun hada kansu ba sa yin gaba duba kuma sannan ba sa yin ce kuce lala ba ma layin koda marci kawo mi mai horo da malamai kwararru si mai horo ba duka ba zaki zai sha horo ilimi mai kyau za ba goya bar sai ka zo sannan za ka gane kar kai jayayya a garin Jajin.
nan ba sa samun koyarwa a garin jajin nan. Kainuwa da shan Allah aike ce, yamma ne za mu kira don ta yi fice. Gagar gasa ba wata aike ce, babbar makaranta ce duk kusa ne. Ya da fage birni da karkara duk an santa a garin jajin nan. Ya da kwananci a da an kai nazaru, yanzu taho ka gani ai sun karu. Daukar jinka dama sai an taru, rana da ta fito tafin hannu mai kare ta sannan bancin tuta kowa ya sani a garin jajin nan. Malaman Riyadu lallai na gaida ku, kuna da kokari na yaba halin ku. Allahu ya sa kai karo albarku, sunan suna da gano mai sauraro bude kunne sannan an kaga masu fatan alkhairi a garin jajin nan. Malam Sulaiman ai kai ne babba, Malam Lukman ai ban manta ba, Malam Ahmad ne ban raina ba, Malam Habu da Malam Sa'adu nasa sunan ku yana nan. Sai shagunan Malam Sanusi nasa babban jigon nan. Abdul Gaji sunan gar na kumanta, goban taho ba ai za ku ji muryata. Yau ga gudunmawa ta na rairata, na gaida mu mutanen jaji duk kaunar ku tana nan. Sai wata rana nan zan bar ku ni na tafi kenan. Ina makaranta mai tarbiyya har ya tafi kenan, ga makarantar mu ta addini a garin jajin nan. 070 82 34 98 97